Bismillahirrahmanirrahim. Barkanmu da wannan lokaci. Wannan shine darasi na farko akan littafin Durusul Lugha al-Arabiyya. Wanda wannan darasi zamu kama shi insha Allah tun daga farko har ƙarshe. Wannan littafi yana da kyau. Sannan kada a manta da like da subscribing na wannan channel namu mai suna Albasira TV domin samun cikakken wannan karatu. Wannan darasi shine na farko a wannan littafi. Malaka cewa ad-darasul awwal hada darasi na farko. Idan ce hada shine abin da ake nuni da shi ga namiji wanda yake a kusa, to kuma abin da bashi da rai ko abin da yana da rai za a iya nuni da shi. Malaika mana hoton abubuwa da sunayensu wanda za mu karanta su a wannan darasi. Kada mu manta da danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyi na gaba a wannan karatu. Dan uwa, idan ka bi mu a wannan karatu tun daga farko har ƙarshe na wannan littafi, insha Allah za ka iya magana da harshen larabci. Malaika cewa haza baitun, haza baitun, wannan gida ne. Haza masjidun, wannan masallaci ne. Haza babun, wannan kofa ce. Haza kitabun, wannan littafi ne. Haza qalamun, wannan alƙalami ne. Haza miftahun, wannan mabuɗi ne. Haza maktabun, wannan teburi ne. Haza sarirun, wannan gado ne. Haza kursiyun, wannan kujera ce. Kada a manta da yin danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyo na gaba. Wannan kalma ta haza tana nuni ne ga abu wanda yake kusa kuma namiji, wanda a gaba za mu yi magana akan wanda yake nesa namiji ko mace da shauransu. Wannan shine bidiyo na farko a wannan karatu na littafin Durusul Lugha al-Arabiyya. Idan kuna son ku samu cikakken karatu, ku danna alamar ƙararrawa domin samun shauran darussuka akan wannan littafi.